jiya ba yau ba zuciya da jini su suke fahimtar komai amana sai dan sarki cikin lokaci nake zamani nake nazari Baby akwai ki da labari da Allah sai ki zo mu zagaya mu kallo akwai amana zuciya da jini na wuce su ɗau sauɗa suke ta biyar bayan sun rasa yadda za su yi da murmushi na Baby soyayyar ki gare ni sa'a ce samun ki kuma garin dace ne akwai amana cikin lokaci nake zamani nake nazari da birge sauransu amma makiyana suke ji mamaki suka ce yaro ya fasko hanya ke kadai zaki wadatar da ni a cikin fadin duniya soyayya ki gare ni yanda kin san ruwan sanyi ne Purchase your tracks today. Baby idan kika leka zuciyata zaki gani ta cika da kaunarki akwai amana jiya ba yau ba ko da na rufe idanuwa lokaci guda nake ta kallon yadda kika yi murmushi shi yasa ji aka ce akwai amana jiya ba yau ba cikin lokaci nake zamani nake nazari amana zuciya da jini ke ce kawai tsaki waranta da ni a faɗin duniya na same ki na gama komai kaki da iya tako ɗaya baki da haici iya ba yau ba zamani ka ce sai mu aji waɗansu su ɗauka shi yasa gari nake so a ji na ɗau fansa da Allah ta jiya ta wuce ɗaukar fansa sai ki zo ki ba su mamaki akwai amana zuciya da jini da mu wuce su ɗau labarin tafiya ɗaiɗaiɗai ba ta jan aji kamu da tako ɗaiɗaiɗai abin birgewa kayi sun yi da mu sun bar mu mun kashe 'ya'yan mayu ƙara ake ta yi na shigo gari sun jaye da na diro cikin gari sai ka ji kayi sun ɗan murmushi suke ta yi mahasada suke ta kuka ni kaɗan soya yaro mai zubar so gari an san ka kana da imani ga kada tarbiyya bani da ha'inci riga ce ka sarki ta wuce a kasa ta a kasuwa wallahi cikin lokaci cikin zamani da ke nazari su yi zagari gari an san bani da ha'inci na kawo mu da kukan zaki mazan su ci su koma mata ta wale birnin adam akwai amana zuciya